Da gaske ne Assalamu wannan alaikum. da muka san Daga kake Mr. a baya KB ta gaba ce? Movie Series. To, yau na dawo muku da film din labarina. Da kadan daga cikin film din labarina wanda zai faruwa za a saka gobe. To, Al-Amin dai ya je gidan su Maryam. Kuma da Al-Amin ya je gidan su Maryam, sai maman Maryam ta tambayi Al-Amin. Da gaske ne rayuwar da muka san ka da baya ta canza? Ba rayuwar ka ta baya bace? Sai Al-Amin ya ce gaskiya ne, ba rayuwar da aka san sa daga baya bace. Gaskiya rayuwarsa akwai ƙarin abubuwa. To, nan dai daga wajen sai maman ta ce to ba komai. Ta tambayi abokinsa da cewa me ka sani game da Al-Amin? To, amma dai da gaske ne rayuwar da muka san ka da ita a baya ba taka bace? Tabbas ba ta bace. Me ka sani game da shi? Kirkirar ta ne. So yadda abubuwan suka faru ke bayan kuma cutar da wai Al-Amin ya fito daga gidan su Maryam ya fito waje Al-Amin yana kuka a iya fahimta yana kuka sai abokin sa ya tafi sa Al-Amin misa ka idan ba haka ne ba sai ce gaskiya abin da yake dasa yake kuka abin da kake gaskiya rayuwar sa na cikin hatsari idan har kuma ba ta samu ba kada saboda abin da ke faruwa ya tana kasance cikin sai ya taba bashi farin ciki ba amma ku kallon amma in mutu na zaci a yanzu ba ko kuma rayuwa ina mai sabon Ubangiji kai abokin sa ne so da kadan daga cikin film din labari na kenan me kasa ne game da shi ku yi like ku share ku yi comment ku bi zan kawo muku sababba duk abin da zai faru muna tare da ku daga Mr. Kishi na ango kuma one of the best sai Allah kar ku manta amma na ji kamar an ce a Maryam ma a gidansu ta kwana kai ka bari